karfi ga mai sara. Alhaji Abdullahi baba na mai girma, a haka mun zo mun gaida mai girma. Madakin Katako Karfar rike giwa, daure mun yi Katako sai na ga mai girma. Madakin Katako karfi ga mai sara. Alhaji Abdullahi baba na mai girma, a haka mun zo mun gaida mai girma. Madakin Katako Karfar rike giwa, Dauron ɗan Abdullah ne zallo gida mara wani kai giwa. Ɗan Abdu da ke rikon kowa inda ya kazo nema sai ya yi ma. A kai da hakimin nan na sarauniyar girma, Hajiya Hadizatu don mai bukatu Alhaji Saba abu mai kima. Madakin Katako karfi ga mai sara. Alhaji Abdullahi baba na mai girma, a haka mun zo mun gaida mai girma. Madakin Katako Karfar rike giwa, na ji an ce mai ka gani ka kan nema, haduwar mu da kai mai na gani na kan nema, ajiyar ka da kai aka gani in kana nema, haduwar mu da kai ne na ga za a amfana. Yaya ka ga dan barewa akan giwa sai dai tare ne shi ya'ya suna kuka. Madakin Katako karfi ga mai sara. Alhaji Abdullahi baba na mai girma, a haka mun zo mun gaida mai girma. Madakin Katako Karfar rike giwa, shi da ilimi fa irin naku ake nema, kyawun yanayi na irin gunku ake duba, kana yanayi da mutanen da muke nema, domin ilimi da san jama'a muka kama, sannan lura ga magana a cikin girma. In gun sarautu ne kai ne cikin girma. Madakin Katako karfi ga mai sara. Alhaji Abdullahi baba na mai girma, a haka mun zo mun gaida mai girma. Madakin Katako Karfar rike giwa, jirgin fito da Abdu ka kafa sosai Abdu, ku an mazaje gudu, kun sa mazaje gudu, ka zama babban tudu, ka tafi ko kudu. ka haskake duk Da ki zauna Abdu, yara kai mai bakake zo yana nan ma, na san kun san da abin nan da akan cewa hankali shekaru kwan rai da kan hauna. shi kuma aikin da muka yi, Shi mukan girba ya zama mai karfafa so zai zama ya kama. Na riji Allah na riji annabin Allah, mana cikan Alhaji mun dau shirin shi ma dan mun ga aikin shi dan za mu mai kwana. Madakin Katako karfi ga mai sara. Alhaji Abdullahi baba na mai girma, a haka mun zo mun gaida mai girma. Madakin Katako Karfar rike giwa, faɗa su kaya da ado naka ake duba, su da adansu ko sun yi in sun ganka suna ya buya. wanda ya sa su In kun fita wankanka ake duba, kaya na anona ku ba ma za a haɗa ne ba, kai ka isa an san ka ba ma za ku shige ɗaya ba, rigar ka da alkyabba rawanin ka takalman ka sai ya san sai fadar hakimi sun masa matsagun. baba takunku Takunku daban sai ai tsantseni, sannan ilimin ku daban man da tsohon baba san Allah kai naka daban kayi masallaci, sai an waye sai an fiɗi maiwa jama'a kullum, kai ka ta zo fili. wannan tabako na ka anan ne ya fito fili, Ka taimaki manyanmu, ka duba bukatunmu, ka
sa ya ga mun daidai ko an ce ma sarki sai sarkin ya ji an yi daidai ka kafi dai jirgi saura tuni sun yi joji mun tara bayananmu da su za mu yi wa joji san tuni zai yanke hukunci ta hujjoji tafiyar ka gwani daga gwani motsa ruwan hanji ka kafa turakun da ɗayan gaba sai sun ji kai ne hakimi don hakimi ba shi zaman kunci kullum ka taho za ka ganai ga jama'a kaji monsa da yawan ma jama'a za su ga mai daidai mun nutsu ne mun ka gano yadda kake daidai mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi mai nasara madakin katago abdullahi ruwa mai wanke daddin bauchi mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi mai girma madakin katago abdullahi ruwa mai wanke daddin bauchi mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi mai nasara jagora a bauchi tafiya mai girma mai adalci ba a mace sai lokaci yayi kai fara'a da ma kai ka saba haka kake don ba ka kwanan bacci mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi Oman kule kake kai ba ka bacci kuma a shige maka sai mai ganganci kuma kowa ya sa ikon Allah nasara duk tana hannun mai sallah baba da ranar yau in mun gan shi wai addu'a Allah zai yayi kunci mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi sanakin waƙar sankaro na zero yayi hikima ta iya turo bauchi mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi in an je a gaidan min da ubanmu sarkin katago baba umar farukuwa rai ya daɗe kasaitaccen sarkin nan mai hikima ta wuraren al'umma mai nasara madakin katago babaruwa mai wanke daddin bauchi ku tashi yan amshi muna cikin barci mu ɗauke fillanci muna da larabci yadda abin zai kulle mu sanya turanci waldansa yi agire tukun baba abubakar obadewa dakon we pray for you saka gama saksakul ku sanya turanci to ku sanya larabci sarauniyar ra'an dubun hajjaju hadiza barakallahu minki wa mimma wulidti zaujata abdullahi ibni baba na albarakatu alaiki mun gaida ke uwar yaya kuma rayu uwar masu iyaye hajiya hadiza abdullahi babani madakin katago ƙarfin rike giwa Allah ya samu dace amin